haji manya yakin mu na bama eh da aka yi yakin bama illa kuma da mu sai dai sama me zai mu saboda aiki to wai yanzu a lokacin kana wannan mukami eh wannan mukami ne da kai a lokacin a sojan wai da sojan eh captain subhanallah ka san captain kuwa captain babban soja captain babban soja eh captain ne da manya eh ban soja mukami na tun daga nan har nan iki aka igiyoyin mu la ilaha illallah mu ba wai dinka ake ba daura ake to wai yanzu a wannan zamanin kai ka taba ganin soja mai irin wannan mukami wayyo Allah igiya tun daga nan har nan wayyo Allah kuma igiyar ma ta kaba ko wace igiya daurin awaki igiyar daurin awaki idan kuma da mu yi wur ina ganin igiyar daurin awaki kai masa aiki sai da maka ita sai aiki igwa uku ne ke amfani da ita a bama sai da mutanen bama su karasa inda za su saka su saboda da ne wankan tsarki na ka san ni na hutu ne kuma da mu sai ilele ni sai suka a cikin igwa sai harba ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un eh kuma salamu bosho bosho sai harba ni to yanzu dirajin kofan soja in jaro eh a shi ka to ni na to wallahi in ya gudun da ne da an ga sai yanda za a yi sai a sana igwa sai harba kofan soja sai shi ka zama harshashi na zama harshashi la ilaha illa na dira a cikin abokan gaba eh na kashe mutum ya fi mujiya la ilaha idan ka fita daya wayyo Allah sun mutu kana sake dawowa ka sake shiga ciki kuma nan ne dini in yi muke kiran subhanallahi bosho eh wayyo Allah muna magana ta a wannan na zo na same ku kenan eh igwa uku nake fara ita igwa uku to yanzu wai kuwa to yanzu a wannan zamanin sai ku shirye banci ba a wannan zamanin na'am da muke ciki eh ya kamata irin wa'annan a ɗebe su su ba sojoji training ni shugaba ku nake masa shugaban kasa ya zo ya dauke mu mu su da inda ake rikici a kai mu azuri to yanzu ina za a samu sojoji irin wannan ina yanzu fa sojojin yanzu sai dai a je a farati ina kurum gaskiya ne sai dai a je a farati ina amma aga nace ai gabas da ku a gabas mu ne ma lada ai mu ne ma lada ai yamma da mu muke mutan a wannan ai baka fuskanci ni ba mu ne ma lada ai kai aikin haji saboda irin kokarin da kai wako in me wankan dalki a lokacin nan in na saka ki takalmi na fa sai shekara kafata ye baka shi ne ba kana kin so ji daga cin takalmi sai dai shafa kofi kofi shi kullum shikenan kullum har ka tuno mun da mutumin nan sai bai suke zuwaru kuma nan muke nan a la ilaha illallah Zubairu shine komandan ku shine komandan mu Allah sarki wai cha ne kun dawo da shi kuwa da shi aka dawo Allahu akbar kabila da shi aka dawo wato da shi aka dawo da shi aka kun ye ha iya nan abun nan nan au haka wannan nan kofin mazugal kofin mazugal ai babban kofin mazugal nan kofin mazugal ne na kai biki Allahu akbar Allah sarki na kai biki ho inna lele gawa eh sai in tare ta fi dubu in hau kan in kale ka zauna a kai kai in shuru kai shin ye tabli zan a kai da Allah ku dakata da ile na'am malam mamma ya yanzu dan Allah dan annabi kai bosho eh da hankalin ka da girman ka kare sai kin da dan Allah na sani amma kai to mu an ce mana ma mu a sojan ma an tuka tuno ne fa kai wa ya maka kai kwata master kenan ba gonda ma kwata master da shi ba a kici ne kide yawa an ce kwata master amma nan da ake yi wa so ya iya lalaya ta haba mallam ni ma dai haka ne to kai kunya ka nake ji haka ne lokacin da ku zo unguwan nan baban ku babanmu ne ba shi gida iba babanmu ku gida kwarai mutun na mutuncin ka wannan banda da wannan shi da ma'aikata da ta maki sa ah ba fa kananan yara bane ban gane makananan wallahi mu ba kananan ka zauna ka rinka shirga mana labari na ba to kun je ne ba amma dai mun zo komai ai daga ka je kawai ka zauna kana ma daga jeren wando da dan abun mayanin tuka tuwo mu ne sojoji mu ka san yaki da an taba ka ce kai tsohon soja
da an taba ka ce tsohon soja tsohon soja ai na tsohon soja yake a kicin kai ba za ka mai da mu kananan yara ba ban gane mai da ku kananan yara ka zo ka rinka ka buga mana zance kai ai kofar gidanka ne nan kofar gidanka ba zan hana ki zuwa ba ai a shahira gobe ma ka dawo to bari zan muku tuni kai wallahi zan muku tuni i kazo na fama ni ina jin ma na daina zuwa kofar gidanka in dai zaka ringa ajiye irin waɗannan mutanen ai ba kwata ba kofar gida in dai zaka ajiye sai bayan magriba za mu zan shigo Allah ya to shikenan yau kai Muhammad zaka iya shigowa ba matsala amma ni wannan majalisar taka wannan mun da dai muna zaman mu lafiya da kuma ka dauko wannan ai ni ina son ruwansa to Aisha a shahira eh to hira gaskiya ko ta ƙarya wace iri ma